tunda gina kusa kauna ta sa haka da na ganki ne haka dan yozo ne haka zaman jiran ki ne haka. Tashi ka ban wuri na faɗa ma ban san ka bale ma ni kula ka. Ke ce nan zaba ki zan mai ɗaki na. Taɓi shan lalle ma ashe baka da wayo lalle za ka yi wayo. Duk abin da na yi san ki ne ya sani. Koda za ka mace ma sam ni ban kula ka. Sanke a raina na san ba iyaka. Malin shawara ɗaya a yanzu sani baka. Kaje 'yan matan ƙauye suna cin gajiranka. Idai na gane su na ce ke nake so. Idai ke na zaba ki wanke ni da susu. Kame mini bakin ka ni ban san maganar ka. Koda ba maza duniya ni ban san ka. Shi lamari na kauna kusan ai ba dole. Sai ka daina bina ko in kai ka kulle. Akan je ko me za na yi yawa yaƙi ma ba na faɗa ba ko Kano za a cirewa. Har gida ma na gina domin na samu fitila ta zo ta haske na gida. Ku taimake ni wannan mahaukaci na shi ne yake ta bina. Wallahi ba ni da hauka so ne kawai da kawai. Dala ku kwa aje ni corona take jikina shi yasa na bar garin mu mutane suna guduna. Kai gudun me yanzu kuke min tun da ko kun taba ni ko da ma mutuwar ce sai mu mutu tare. Ni ban taya ma ba balle zadi ta sani in yi fargaba. Ni ban faɗa ma ba balle kai mini zamba kai dai za ta kashewa. Dai za ki amince akwai kuɗi da mota wannan motar ma ni ɗazu ne na saita. Je ka can da motar ka Allah ma shi kiyaye. Har gare mu injar na baro na kasa zaunawa don ki mini kalmar su. Duba kanka kamar jaki wai ka kasa ganewa. Auren ki ya shirya sai ki zo mu daidaita. Me zan yi da kai gudari uban tusa? Ka tushe 'ya'yanka ina maganin makauta. Wayyo ne kai na ciyin so zai kashe ni. Anan zani barka ni dai na isa barka. Na tafi kenan sai wata rana ni dai na isa barka sai haushi ya kashe ka.